Saboda ka ga a'a yana gadas. Kwana biyu. Ai ya fa biyu. Kwana biyu ka goya ba a garin nake ji da. Amma yanzu da na dan an ji na fara ganewa ne. Allah. Kin san ni da in kika ga na neme ki to na dan samu yan sun samu ke. A sun samu. Gaskiya ka. San da ita muka samu in ba nan din ba inda muke zuwa mu san. Ka zan je yi. To. Ba kuwa aka yo daga Legas. Dan Allah. Kuma yar hannunka ce tun jiya da ta zo ta ki kula kowa sai dan me dan abin. Ai ko ni ga na tsinki a gindin ka ba. Allah. Yanzu ina za ka. Yanzu daman nan nayo. To mu je nan din. Nan nayo dama. Ke din ma ai a dan. To shi ke dan ba matsala. Yar aga da ba da kudin ba. Gaskiya ka to mu je. Shiga gaba. Ai ni azarbabi ne da ni ke sani. Madam Cecilia. Na'am. To fito. Ai azarbabi ne da ni. Bako muka yi a gari. Mutumin ne. Gashi nan ya zo dan canji sun samu ina wannan bakuwar taki ta jiya. A'a wallahi tana cikin ɗaki. To gashi Ina nan. gaya miki. To bawan Allah ƙara so mana mutum. Ai, Jiya za a yi. Cecilia ai baki da matsala. To shikenan na Ai, ba da matsala ne. Ai yanzu ina bakin gona aka ce min ai an yi bakuwa. Maza na ce barin bazo. Ai wannan ya Wallahi kika ka kyauta same dama. shi. Kayan ki ya tsinke. Ai mu dai da kaya. Akwai su fa. An dai da kaya. Akwai su. To akwai kuɗi. To in ji da wasu. Akwai kuɗi. To in ji da wasu. Na tuba. Sallame ni sai in tura maka ita. Ai tana ciki. Tana cikin Ya je ya ɗaki. same ta. Sallame ni. Ai Cecilia in dai da kuɗi. In dai da wannan. To tana ciki je kaka same ta. Na ga 2000. Hakuri zaki. Haba. Ke To kuma shikenan tunda zamanin ya shin dare ɗaya kumburin ciki. To Tana ba ina ne? damuwa. Ga ɗaki tana cikin ɗaki. Je. Tuba tsaya mana Cecilia. Baran da ta gane da gaske nake. To. Ta gane da gaske na zo. Na tuba. Cecilia ai bai kamata. To, ai mu dai muna Ai son kamar haka. masallaci ne ba a shiga sai da alwala. Ai ko dai. Ba matsala ko? Ba matsala, bismillah. A fito lafiya. Allah ya sa. Tom. Ni dai ba na ji da matsala. Hai kwaye yin hanzar take zan ne ke mu idan muka ga abin nan ai. Ba Allah. Sannu da zuwa. Ya Allah wata bakuwa. Ai ni ce. Kamar ya kake. Zo daga nan. Kamar ya. Da Allah ki. Ai ni ce. Ya gari. Maza sun koma fyaɗe ne kuma. Cecilia. Ba faɗe ba ce ke bai Allah ni ce. Ke cewa. Ni ce amma. Da Allah kinga. Da Allah bakun ki na zo ba da Allah. Bakin wutar bariki ni ce ni kaɗai ce duk Najeriya.